sun fi son sa ni gaba da yake ni ban ma san yadda ma zan yi da su ba amma yanzu ma dai tukun amma dole akwai da ni ya kamar ma lokacin sallah ga wasu zan fita wajen nan da zan ga wasu malami dan same shi dan bashi na zai dan mun ya bani lakani baba na baba kuma kujeran nan kamun ita waje a'a da aka maga wani ma malami ne ya tafi bari ma dai in jira ƙarasowar shi ma dai ƙarasowar alga ta mala alaikum salam alga ta mala Allah bai sai hello iyali ya fama da mutane alhamdulillah dama malam tun da na fito nan wurin ina neman malami in samu malami kuma shi Allah ya hada mu da kai ya iyali alhamdulillah wallahi almajirai ana ta fama wallahi dama mutanen garin nan ne suka taso ni gaba shi nake so in bada abin sadaka a cikin sallolin da kuke na farilla mun samu a ciki mai wani addu'a to ba damuwa Allah bai insha Allah za a yi kokari insha Allah za mu yi kokari insha Allah duk almajirai za a sa su tai insha Allah almajirai za a sa su tai to sai a samu a cikin to ba damuwa cikin sallolin nan da ake na farilla insha Allah za a yi kokari za har almajirai ma duk iya mun sa sun yi addu'a almajirai ma gaba ɗayan to so Allah bai sai an jima za ka ga addu'a Allah na gode Assalamu alaikum. Alhaji. Alhaji barka da wannan lokaci. Ana ta shan hantsi, ana shan iska. Ya gida. lafiya lau ya rana Alhamdulillah. Wai wani gaye ne na ga ya tsaya da kai nan wurin mai faran jallabiya da rawani. Malami. Kai wa gama malami ne? ai na gan shi da manyan kaya da lafiya zai je masallaci Masallaci. To wancan Arabian Night zai je. Dan daga gidan Solo yake Abuja. Dan rawa ne ba wanda ya kai shi. kuɗi fa na bashi makudan kuɗi ba ya min addu'a Addu'a. A wurin fati za a ma ka sha addu'a. Allah ya taimaka. Taimaka ga shi mu kawo mishi bi sha bana ba. Kai,